أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawo na inganta rayuwa da lafiya. Yau mun bankaɗo muku wayansu abubuwa wayanda za su taimaka ma mata ne kawai dangane da abin da ya shafi matsalolin al'ada kamar yadda muka saba kawowa ko da yaushe. Matsalar al'ada tana da abubuwa da yawa wanda take zuwa da shi na rikice-rikice. A yau za mu haɗa ku da kayan daɗi ne don yadda za ku taimaka ma al'adarku ta sauka da kyau ko kuma inda ciwon mara ma a rabu da shi. Abubuwa ne za mu kawo takaitattu wanda kuma kowane gida ana iya samun su wanda za a yi amfani da su don taimaka ma mara ta sake a lokacin al'ada. Mun yi bayani abubuwan da suke janyo matsaloli na ɓangaren abin da ya shafi rashin zuban jini da kyau a ɓangaren mata na al'ada yana da alaƙa da cuta wadda take ta sanyi, to kuma yana iya zuwa da siffofi wanda yake na zafi. Abin da ake so mace ta kiyaye shan ruwan sanyi da shi tsarki da kuma kan shi tsarki da ruwan sanyin a lokacin al'ada. Ba a so mace ta ringa mu'amala da kuɓewa, ba a so mace ta ringa mu'amala da nono, ba a so mace ta ringa mu'amala da abubuwa kamar irin su kokumba ko ta ringa amfani da irin su kabeji da sauransu. Don wayannan abubuwa wayanda suna da ɗabi'u ne na sanyi a lokacin da mace take al'ada suna taimakawa wurin daskarar da jini. Jinin a madadin ya ringa fita da kyau to zai ringa dakatawa sai ya ringa janyewa. Wayansu ma wanda ba su iya fitar da jinin da kyau har yakan zama idan har sun yi amfani da wannan jinin zai iya ɗaukewa gaba ɗaya. So idan har jini baya zuwa gaba ɗaya ko kuma mara ta kasance tana ciwo, mun ba da abin da za a yi amfani da shi a can baya wanda zai taimaka na gashi ne na mara, to yanzu za mu yi amfani da abin da za a ci. Daga ciki akwai jarmiya. Mutane za su yi mamaki na kawo jarmiya sai a ce wannan ai daɗi yake so a ci. Ki samu white rice, farar shinkafa, ki haɗa miya ja. Idan har ya zamanto blood group ɗinki kamar yadda muka yi bayani a can baya, za mu ringa kawowa muna alakanta su da blood group. Blood group ɗinki idan ya zamanto O ne ko kuma idan ya zamanto B ne, za ki yi amfani da shambo ne a wurin dahuwa na wannan miya da za ki jan miya. Idan kika haɗa ta za ki sa mata wannan shambo ya ji a wadace da tumatiri. Idan Allah ya so ya yarda in kika cika miya a wurin cin abincinki za ki samu saukan jini yadda ya kamata. Bayan wannan, idan har mutum yana da blood group A ne ko AB ne, shi kuma zai yi amfani da attarugu ne da kuma tumatiri shi ma wadatacce a wurin girkin, zai taimaka wurin sauke wannan jini yadda ya kamata. Idan har ya zamanto ba a samu daman yin hakan ba, akan iya samun citta. Idan aka samu citta za a samu zoɓo rodo kamar yadda muka sani, zoɓo dai da kuka sani zoɓo. Za a samu zoɓo, za a tafasa a sa shi siga ya ji a wadace sai a sha shi da ɗumi. In Allah ya so ya yarda shi ma zai taimaka wurin sauke wannan jini. Idan ku har ya zamanto wannan bai yi ba, so akwai abubuwan da akan yi amfani da su a ɓangarori da dama. Ɓangaren mu na nan arewacin Najeriya duk da yake ana ɗan samu, akwai abin da ake ce ma beetroot. Wani ɗan tsiro ne ko kuma in ce wata saiwa ce wadda Larabawa da Turawa suke amfani da ita, amma mu ma a nan mun same ta a yankunan mu nan na arewa. Ban sani ba ko a kudu za a iya samu. Idan aka same ta za a tafasa ta, za a yayyanka ta. Zan sa ta akan screen za ku gani. Idan aka yayyanka ta ko aka jajjaga ta, za a tafasa ta, a sa mata siga sai a sha. Ko da al'ada ne ya ɗauke bai zo ba, in Allah ya so ya yarda in aka yi amfani da wannan zai zo. In baya fita ne da kyau zai fita da kyau, amma daga lokacin da aka yi amfani da shi aka ga yanayin yadda al'adar take ta dawo normal yadda take, sai a dakatar, shi kenan insha Allahu rabbi.